A duk ranar 14 ga watan Juni na kowace shekara, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin bikin bada jini ta duniya. Saboda irin muhimmancin da wannan rana take da shi a rayuwar ɗan adam, ta sa wannan bikin na bana ƙungiyar bada agajin gaggawa ta Red Cross jihar Kano tare da haɗin gwiwar eHealth Africa kuma asibitin Malam Aminu Kano wato AKTA suka bada gudunmuwar wannan biki na bana, inda shugaban bada agajin gaggawa ta Red Cross jihar Kano Alhaji Musa D Abdullahi ya bayyana irin muhimmancin da bikin na bana yake tattare da shi. Domin mu samu nasara abubuwa kamar wannan aikin da muke na yau, aiki ne da muka samu haɗin kai da ma'aikatan lafiya na asibitin Malam Aminu Kano da kuma su eHealth da mu Red Cross muka haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu taimaka wannan. In ka duba wannan jinin da ake ɗauka ba sai da shi za a yi ba, za a je ajiye shi ne a blood bank na asibitin Malam Aminu Kano, wanda duk inda bukata ta taso a manyan asibitocinmu za su je su bayar, amma shugabanni na asibitocin nan manya su ne za su rubuta takarda suna neman jini na emergency da za a yi wasu aiki, ba wai kawai wani mutum zai je ce a bashi jini a bashi ba, wanda alhamdulillah muna da kyakkyawan yaƙini, muna da kyakkyawan yadda da amana tsakaninmu da asibitin Malam, ba su taɓa sai da wannan jini ba shekara da shekaru da muke, wanda kuma jinin nan yana zuwa wajen mabukata ne yadda ya kamata. In ka duba shi yasa za ga volunteers namu na NYSC da kuma sauran members namu na Red Cross su ne ake ba da wannan tallafi ga baki daya. Daga bisani Hajiya Salamatu ma'aikaciyar lafiya a asibitin Malam Aminu Kano ta faɗi irin alfanun da jini yake da shi a jikin ɗan adam da kuma irin mahimmancin da yake tattare da shi. A gaskiya ita wannan rana ita ce ranar da dukkan wanda yake da niyya zai zo ibaya saboda Allah, domin saboda taimakon sadaka jini taimakon ne wanda duk wanda Allah ya bashi iko yake da kyau yayi, domin saboda zai zamanto hanya ce wacce za a samu taimako da ceton rayukan waɗanda suka samu haɗari ko kuma suke da irin cututtuka waɗanda suke shanye jini ko suke ƙona jini. Wani masani kuma ƙwararre a ɓangaren na'ura mai ƙwaƙwalwa na eHealth Africa Malam Abdulsamad ya mika saƙon godiya ga ƙungiyar bada agajin gaggawa ta Red Cross da kuma asibitin Malam Aminu Kano don ganin irin gudunmuwar da suke ba rayuwar ɗan adam. Kaɗan bani kuma dama ne godiya ta musamman da ma'aikatu da asibitoci da wanda in ba dan tallafinsu ba da wannan aikin ba zai ma yiwu ba. Akwai Aminu Kano Teaching Hospital, akwai kuma Red Cross Society a Abuja, kuma akwai National Blood Transfusion Service, su ma da su muke na Abuja yadda muke gudanar da wannan a Kano da AKTH da ya yake da suna Red Cross Society. Musu godiya ta musamman saboda kullum suna taimaka mana, shi yasa nace kaɗan bani dama ni ma na mika namu godiya ta musamman gare su. Mun kuma gode muku sosai, mun san za ku yada, muna fatan kuma nan gaba ma ko da ba mu neme ku ba yanzu ma za mu daga neman ku tun daga shi nan dai an yi da ku insha Allah. Mun gode sosai. Daga ƙarshe DM News ta tattauna da wasu daga cikin al'ummar da suka bada jini yayin wannan biki na bana. Sunana Anas bin Muhammad aka Anas Kano, ni volunteer ne a ƙungiyar agaji ta Red Cross. Muna kira ga al'umma musamman na jihar Kano da su taimakawa 'yan uwa waɗanda suke buƙatar jini ko yayin da aka yi haɗari ko kuma wajen haihuwa waɗanda ba su da ikon su sayi jini. Muke kira ga al'ummar musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba da su taimakawa 'yan uwa da gudunmawar jini. To sunana Tasi Abubakar Idris. Ni ɗan gari ne, na ga ana ba da jini domin a taimakawa marasa lafiya waɗanda ba su da hali, maimakon a zo ana cewa mutum ya sai jini. To ina ga cewar wannan taimakawa da ake ana ba da jini, mutane sukan samu relief, sukan samu jin daɗi kuma suna samun sauƙi. Shi yasa ni ma na zo domin a ɗebi jini na domin ba da mu gudunmawa ga al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sani Ibrahim Yusuf. Ni kusan duk shekara na kan ba da gudunmawar jini. Wannan ba shine farkon ba da jini ba, kuma ni ina ba da jini ne saboda taimakon al'umma wanda suke da bukatar jini. Don haka ko da babu wannan taro da kira na ba da jini, nakan je asibitin da yake kusa da ni nake ba da gudunmawar jini duk shekara. No, I just came voluntarily to donate. There's no payment or inducement of any kind. I feel all right. It is my wish and willingness to donate blood so that I can help to save lives. No. I've done it before.
This is not the first time I've donated blood. I've done it before. Bilal Muhammad Haruna, DN News a Nigeria.